To jama'a assalamu alaikum. Abin alkhairi ya samu. In abin alkhairi ya samu dole ne mu fito mu faɗa. Watakan malam ya zama wani to me zan ce ne sashi hana rara hayaƙi no. Wannan satin dai da muka shiga malam ya baza capacity. Magana gaskiya malam ya baza capacity iya capacity. Sai dai har yanzu dai malam yana aikinsa bai kai matsayinsa ba to insha Allah a hankali malam aikinsa zai je matsayinsa kuma zai wuce matsayinsa. Yayin da a wannan satin malam ya zauna an yi hira da shi. To babban abin da zai baka mamaki a shirin nan ana shirye da malam wani ya tambaya ce ya kamata malam ya je babban asibiti na cikin garin Wudil ya duba ɓangaren emergency domin yana buƙatar taimako wajen. Ai ko ba da jimawa ba malam ana tashi daga shirya sai ya garzaya sai asibiti. To abin da zai baka mamaki fa malam lamarin nan sai ka kalla. Ka duba haka yadda malam ya zo asibiti gashi nan suna magana da ya zaga ko ina yi abin da ya dace. Emergency talakan shi ya umarce shi da ya je ba umarta ya ba shawara ya amma tun da ya talakansa ne za a ce kamar umarni ne haka ya tashi je. Daga bisani da ya zazzaga ya dudduba wasu ayyukansa na garin. Ana zaune washe gari malam ba sai ka sololi ba. To sololi sun zazzagaya ɓangarurruka mabambanta. Sai dai ban ga tamu ba mu yan mazaɓar ɗan kaza kenan ɗan kaza gaskiya ban ga sola ba amma dai alhamdulillah na ga sola a Utayi na ga sola a Darki na ga sola a Wudil cikin gari to kuma kamar na gani a Garko ne ko ban gani ba nan ma sololi sun zazzaga amma mazaɓar mu ta ɗan kaza no mu ba a ba mu sola ba yan jam'iyya ne yan gari ne mu ake mulka mu ma mai bi tamu ko tana hanya ta maƙale ko tana hannun wasu amma tamu bata zo ba amma dai malam ya bada sola still kuma daga baya ina yan gwagwarmaya na malam kwana biyu mun ji su shiru kamar ruwa ya cinye su amma kun san me ya faru ai yau ina duba social media sai na fara ganin malam ya bada 500 gudunmawa wani zai aurar da yarsa wani zai POS malam ya bashi 100 wani can malam ya bashi 200 wata marainiya tana karatu ita ne aka bata 200 sai yan gwagwarmaya suka tashi malam go again malam continue malam addu'a to malam ya dan ya mutsa hazo yayin da kuma a can a gefe wasu sun fara cewa a'a fa malam ba aiki yake ba malam campaign yazo yana yi to in ma campaign in ma yi daman mu burin mu aiki mun zo mun ce ba a yi to yanzu an yi mun ce an yi amma dai aikin malam muna buƙatar ya fi haka muna buƙatar aikin malam ya fi haka to amma fa ku fa yan gari ku sani dole ne shi malam shugaba ne sai mun taya shi da addu'a mun taya shi da yaɗa da koken mu domin daman a wani lokacin saƙonnin ba sa isan masa duk da bamu sani ba saƙon ya isa ko isa ba amma dai ga dukkan alamu saƙonnin ba sa isan masa kuma ga dukkan alamu yanzu saƙonnin suna isa malam ya fara gyara a kwana biyu dai malam ya sa gari yayi shiru na manta ban ga muku ba can akwai makarantar da ake gyara ana ƙara mata block ne ina jin aƙalla 2 ko 3 still kuma a Dal su ma an kai masa shaka tafi duk dai aikin malam da ya gabata a wannan karan a wannan lokacin to malam fa ya motsa kuma sannan malam ya ƙara jaddadawa da wannan magana da take yawo ta Abba zai tafi APC ne ba zai je ba zai zauna ne to malam ya ƙara jaddada cewa shi yana tare da mai girma jagoran ɗariƙar kwankwasiya malam Rabi'u Musa Kwankwaso a ɓangaren siyasa Kwankwaso malam ne shehu ne na gaya muku tun a baba yanzu ba kuma yanzu ma na ƙara maimaitawa in dai a siyasance ne Kwankwaso malam ne kuma shehu ne sheshi ne shaka ne a siyasance Kwankwaso yana da nawa to malam anan ya yi halarci kuma ya burge ni tsakanin ga Allah yanda yake cewa shi ai lokacin da mahaifinsa ya kauce ba shi da uban da ya tsaya mai tamkar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso saboda haka yanzu yana tare da mai girma jagoran ɗariƙar kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ko masha Allah malam Allah sa ka gane Allah sa ka shiga da mana aiki Allah sa ka shiga da mana abin da ya kamata sannan kuma akwai yan gwagwarmaya dai da yan dangwale suna nan su ma suna kokensu suna buƙatar cewa da malam ya fara gyara amma su fa ɓangaren su sun ji shiru kun san a baya ana magana ana ba da 200 to a wannan lokacin 200 ma ba a bada suna da buƙatar su yan dangwal da yan gwagwarmaya
ba 'yan gwagwarmaya ba kai, su 'yan dangwale, yawwa 'yan dangwale da 'yan karɓe-karɓe da suka saba rayuwa dole sai da karɓe-karɓe, suna buƙatar wannan karɓe-karɓen ungue-ungen ba fa a yin ta kuma dole sai da ita ake siyasa. To malam ya duba sauran ɓangarorka bai duba musu ɓangarensu ba, sabida haka ɓangaren 'yan ungue-ungue da 'yan bani-bani suna da buƙata. Yawwa Allah ya saka da alkhairi.